da mu iye goma iye biyar Allah ya mata gaskiya ne Allah ya kawo ranar auren nan Allah ya mata gaskiya ne wallahi za ku ga wannan yarinya tana da kyau ko ba ta da kyau sun tsaya da saurayinta yanzu amma ga ta nan tana tafiya man saliya kake ganin ta da Allah ta yi dados ta cancanta a woman leader yi wallahi kuma ka ga ya kake gani ta fita ko bata fita woman leader kina lokaci wallahi ai shi ne ai shi ne in ba wudul ba akwai kuma ta biyu ai shi ne babu wudul ma da karanta biyu gaskiya ne kuma ba Allah ya hada mu da ke ba wai ba a fantsama bane yau ba kwantsamewa yau yau kan a sai kake yanzu ofisa kana nufin yau a kwantsama ne? kai baka san rocket ba shi ne a yi wai yau wasu baka wani ga rocket me yasa baki tafi gun kamfe me abin tsoro a jikin namiji me abin tsoro a jikin namiji da Allah kyan noman leda wani dare ne dan jama ke bai gani ba wancan su ne ki zo mu tafi da Allah yanzu matar mu tana zuwa kin ga me gobar kin ga umar leda